كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر المداري العظيم. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shirya mai albarka na tadabbur, wanda a cikinsa muke kawo muku ainihin ko kuma ce yan uwa suke zaɓo mana ayoyi muke yin tadabburi a cikinsu bisa bin umarnin Allah subhanahu wataala da yake cewa kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Wannan littafi masaukan maka ya rasulullahi domin al'umma ka su tadabburi su tunani a cikin ayoyinsa. Ayar da yan uwa suka zaɓo kuma za mu yi tadabburi a cikinta shine faɗin Allah da ke cewa cikin suratul an'ami, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-azim. Ko da aya biyu aka bayar amma kwaya ɗaya ta ishe mu mai tadabburi a cikinta a wannan sati. Da farko Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana gaya mana mu baki ɗaya al'ummarsa khitabi wani sa'in ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wal muradi bihi ummatu. Anan Allah subhanahu wataala yana cewa ya rasulullahi ko kuma ya kai dan adam, ya kai musulmi, in yi maskallahu bidurin, idan Allah ya shafe ka da wani abu wanda yake na cuta a rayuwarka ta duniya, to fala kashifa lahu illahu, babu wanda zai yayi maka wannan abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska bi khairin, in ku Allah ya tabe ka ya shafe ka da wani abu wanda yake na alkhairi, to fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko akan komai. Wannan aya mai girma tana magana ne akan tsantsar tauhidi, wato tsantsar ka saki komai ka kama Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hida ga manzo Allah, amma yana nufin gare mu baki daya. In Allah bai same ka da wani abu, to babu mai kore maka sai wannan abu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tadabburin zai kasance akan lallai dan adam ya zama mai tauhidi, ya zama mai miƙa komai ga lamarinsa ga Allah, kuma ya san babu wani abu da yake da tasiri ausa giran au kabiran kamar da Bahaushe yake faɗa, ko ƙarami ko babba, babu wani abu da yake tasiri a cikin janibi na rayuwa yau da gobe tsakanin duniya da lahira in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Imam Fakhruddin Razi cikin tafsirin sa yayi wani bayani wanda yake shi kadai ya ishe mu tadabburi a wannan aya. Da farko yana cewa akwai matsaloli kusan guda biyu da ya tattauna a ciki. Yana cewa wannan aya ta ishe ka cewa kada ka riƙi wani waliyi ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ce waliyi ana nufin majibincin lamari wanda zai jibinci lamarin ka ko ya amfani ka ko ya cutar da kai in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine kololuwar tauhidi. Sai ya ƙara bayani akan cewa abin da yake so ya ƙara bayani akan wannan abu shine shi cuta ko mai kankantarta, misali na ka ji ɗaci a ranka, ɓacin rai, ko kuma abin ya taɓe ka a jiki, ko tsoro na zuciya, ko duka na jiki, ko wahala, dukkan waɗannan abubuwan babu abin da yake faruwa zuwa da abu su ake kira durru, yar suka labi durru. Duk kuma abin da zaka ji a ɗarsa a ranka, ka ji daɗi, ka farin ciki, ko menene shi sai ake kira nafu ko khairu, in suka bi khairin, ko duk abin da yake na alheri zai bayi zuwa gare shi ake kira khairu. To waɗannan abubuwan guda biyu in ka gane cewa alheri da sharri dukkaninsu, to za ka gane cewa babu wani wanda yake da mamba'i, wato wata bulbula in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi kaɗai yake da su, shi yake ba da su, kuma shi yake yawan ɗinsu. Ko da za a yi maka wata tambaya, Imam Fakhruddin ya ce za a iya tambaya ka a ce to ai muna ganin ga Alhaji wani nan shi ya fitar da wani daga talauci, shi ya ba shi jari, ko kuma ba ganin likitan nan ba shi ya dora shi ba, in ba na ya dora shi ba mutuwa zai ba, shi ya masa tiyata, wani shi ya zo ya dan masa wannan ya ba shi abubuwa da suka sa har bakin cikin sa ya tafi. To wannan
zai iya suka ga ma'anar aya kenan, a ce to ai mutum yana yi, ai mutum yana iya yi domin yana yin kaza yana yin kaza. Mutum yana da kuɗi ko kuma mutum yana da ƙarfi zai iya taimakon rauna, ya taimake shi ya samu alheri a gare shi kenan. Sannan kuma da sauran dai makamanta irin wani abu. To Imam Fakhruddin Razi sai yake cewa a nan wurin, ka sani duk abin da ka ga mutum ya yi a duniya to Allah ne ya halicci ainihin a shi sawabin na alheri ne ko na sharri. Allah ne ya kirkiri bukata, Allah ne ya kirkiri bukata ya kuma jefa ta a cikin zuciya ko ga wannan wanda ya tashi ya wannan aikin. Idan ya zama na misali dan adam ne aka bashi talauci ya shige shi, sai ya zama sai ga wani mai kuɗi ya zo ya shekara da shekaru ya zo ya tashe shi, to a nan wurin sai a ce ai wane ya cece shi. To shi aiki tun da ba wani aiki da yake faruwa sai da da'i, wani sai da dalili da yake faruwa, in ji Imam Fakhruddin Razi. To za ka gane shi abin da ake kira dawa'i din, da'in a wani ba'if anil amal, abin da ya sa kai wannan aikin, to shi daga wa yake? Shi daga Allah yake. Misali shi wannan da aka taimaka masa, ai talaucin nasa daga Allah yake. Fitar da shi da aka ba shi kuɗi, mai kuɗin da ya ba shi kuɗi, me yasa ya ba shi kuɗi? Ai tausayinsa ya ji a zuciya ta ɗarsu, da ya ji tausayin ya ɗarsu sai ce kaiwa ne na cikin talauci, bari na taimaka masa, sai ya ba shi kuɗi. Waye ya sa masa wannan tausayin ya sa yi wannan aikin? Kamar yadda shi ma jin daɗi ko wahala, jin daɗi ne yake haifar da shi, to shi ma haka yanzu fitar da shi daga wannan talauci da mutum ya yi, tausayin da Allah ya jefa a zuciyar ɗan adam, shi wannan mai kuɗin shi yasa ya taimake shi. Muƙaddara ba tausayi bane ba, neman a so ne. Misali ai mai kuɗi ne, in ya san in yayi a gari ya san za a yabe shi, to wa ya sa masa a zuciya ya ji wannan cewa in ya taimaki wani ai za a yabe ni. Ko 'yan siyasa yanzu da suke abubuwa wanda suke ma dan a zaɓe su, soyayyar mulkin dan a zaɓe su, wa ya sa musu ita? Allah. Don haka Allah wannan soyayya, ta hanyar wannan soyayya san mulkin ne sai ya tilasta su je su wannan abin, ko suna so ko ba sa so, dan su ma su biya bukatarsu. To haka abin da ya tawa hawa har ya koma ga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wata shubha da za ka maka ta wannan hanyar za ka iya kare ta, cewa wannan ayat tana nan a mahallinta, cewa duk wani mutum, duk wani abu da ka gani ya same shi na alkhairi ko na sharri, Allah ne, ko da kwa ya sa abin ta hanya ko ta wasuɗar wani mutum. Ɗaya daga cikin malamai yana cewa, ko kuma kafin mu tafi wajen malamai, mu ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas cikin shahararren hadisin sa ko da yake cewa an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar wani kamar alfadari, sai ya ɗauke shi, sai ya kutura ni a bayansa, ma'ana ya sa ni a bayansa. Sai da muka tafiya mai nisa sai ya ce, ya gulamu, ya kai wannan yaro, sigogin hadisi na da zan sanar da kai wasu kalmomi, ihfazillah, ka kiyaye Allah, ya hafazka, Allah ya kiyaye ka. Sannan ya ce masa ka tsoraci Allah, ka sami ko ka nemi taimakon karshen hadisin ko yana cewa ifazillah ta'araf ila Allah fi shiddati ya arafka ta'araf ila Allah fi raha'i ya arafka fi shiddati. Ka sanar da Allah kanka a lokacin da kake tsananin jin daɗi, shi kuma lokacin da kake tsananin buƙatar sa, in ka roƙe shi sai ya amsa maka. Al-mushahid a can ƙarshen hadisin yana cewa ka sani annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka, duk al'umma za su haɗa kan su ce ka da wani abu, to ba za su amfane ka ba sai abin da Allah ya rubuta maka, lan yanfa'uka illa bi shay'in kataballahu laka, wa in shamahu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in kataballahu alayka. In za su haɗa kan su cutar da kai, ba za su cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta a kanka. Wannan shine a shahid. Hadisin yana tsaye amma ne su ne shahidin hadisin a ciki. To wannan hadisin yana nan shi ma yana kamar ƙara sharhi ne ga wannan hadisin, cewa Allah shi yake komai a ƙarshe. Ko da ya buƙaci wa'in mutane, ya sa mutane buƙata kuma su cutar da mutum, to zai kuma iya kawo wani sababi da zai saka shi kuma ya tseratar da kai.
haka in ko da wancan ya sa masa buƙatar tausayi ya taimaka maka, sai Allah ya kawo, tunda baya Allah bai niyyar bai iradar a same ka da alherin, sai ya kawo wani sababi da zai kautar da kai ba za ka samu wannan abun ba. To haka lamarin yake a koda yaushe. Don haka idan aka kula komai sai ga malamai suna cewa komai da shiga launa shine tsantsar tauhidi. Wannan kuma ba zai kore ma'anar da ake cewa ka koma kai riko da asbabu ba, kai riko da asbabu, domin asbabu su Allah yake sa a shari'a ake hukunci da su. Wancan tsananin fana'i ne a cikin tauhidi da gane cewa ba wanda yake tasiri. Ko da yanzu misali an ce tashi ka je ka nemi, Allah ne ya sa maka talauci ka je ka roƙi wane ya baka, to wannan roƙon da ka je ka yi yana da kyau ya baka kuma ka kyautata wa shi wanda ya maka wannan abin, ka yabe shi, ka ce na gode, kai masa addu'a alkhairi tare da cewa ka san Allah ne ba shi, amma tunda shine wasiɗa sai kai masa. Don haka har a mukami na wilaya da wasu da sauransu, za ka je akwai wani lokacin ma malamai ko na irin na zamani da suna cewa ka roƙi Allah, in ka roƙi mutum abin da ba zai iya yi maka ba. Ai babu wani abu a tauhidi kamar yadda na faɗa kwanan baya a wani bidiyo nawa, babu wani abu a duniya jalla au sagura au kabura, jalla au kalla, ba wani abu da mutum zai iya yi sai Allah. Don haka ba warewar a ce wai ka je ka roƙi wani abin da za ka iya da wanda ka roƙi wanda ba za ka iya ba, misali wai wannan shirka ne. Ai duk gaba ɗaya karamin ma in ka kai matsayi a cikin tauhidi to shirka ne ka je ka roƙi wani abu ya baka wani abu, sai ka zauna a gida ka ce Allah ya baka shi, yana can zai kawo maka shi. So saboda haka a kula, kafirta mutane da ake saboda sun nemi isti'ana ko sun yi ainihin istigasa, sun nemi roƙon wasu, ba wannan bane ba. Sai ka shiga zuciyar ɗan adam ka tarar da shi cewa ya ba wa wannan mutumin tasiri ba Allah ba. Hatta kamar yadda muka sha faɗa, wanda suke neman taimako a wajen wasu suke istigasa, ba suna yi ne saboda waɗannan mutanen suna da tasiri ba. Abinda suke yi suna yi ne saboda sun san kusancin wannan mutumin da Allah in ya ce a yi za a yi, halas wa bas. Don haka duk lokacin da kaji mutum ya yi kazarye shi da shirka, a zuciyarsa tana cike da imani, to ka jawo wa kanka. Don haka ainihin mafuhumi ne na cewa a roƙi wani, amma ba wai don zai iya yi ba, a'a kasancewar kusancinsa da Allah shi zai iya yi ne domin wannan kusancin nasa da Allah, ba don wai shi kankin kansa ba zai iya komai ba shi ma kowaye shi. Don haka a kula al'ummar musulmi kada da irin wannan yana hada rigingimu a cikin al'umma. In muna tadabburi sosai to za mu ainihin wannan. A ƙarshe rufe da tadabburi irin na malaman sufaye, kaga yadda suke su mana su. Ɗaya daga cikin malaman sufaye da ya tafsiri yana cewa, ya kawo maganar sa sannan ya kawo maganar Ibn al-Arabi da yake cewa in yamsaska Allahu bi durrin bala kashifa lahu, ai in yamsaska bi durril hijabi, in Allah ya same ka da cuta ta hijabi a zuciyarka, ya sa maka hijabi, to sai ka dinga ganin wannan hijabin ba Allah ba. Sai ka gani shine dai kaga ma'anar da yace duk lokacin da wani abu ya cutar da kai, duk wanda wani abu ya cutar da kai, sai ka kalli wannan mai cutar da kai, kaga ya samu hijabi bayan Allah ne ma. In wani ya baka an kuɗi sai ka manta da Allah, ya ka kuma ai wannan mu shine yake mana, kaga ya sa maka hijabin alajuwa ne, shikenan shine ma'anar hijabin da Allah ake nufi a zuciyarsa. Ko haka nan idan ya fuska bi khairin, shi ma haka alheri sai ya dinga kallon wannan. So sai kuma yake cewa sai ka kasa ganin jamala ta Allah, sai ka dinga kallon hijabin da ya sa tsakanin karshe, kaga ka daina ganin jamala ta Allah tunda ya sa ma hijabi, halas. Sai ka magana Ibn al-Arabi yana cewa shi wannan magana Baqali ne, wani tafsiri ne ya kawo wannan magana, sai kuma ya dora da magana Ibn al-Arabi. Me Ibn al-Arabi yake cewa akan wannan nukuda? Sai Ibn al-Arabi wanda muke cewa da shi a sultan Sheikhul Akbar ko, sai yake cewa abin bautarka in ka kowa wajen Allah ma abu duka, abin bautarka na farko shine abin lokacin da alkhairi ya sauka ga areka, shine abin da ka fara gani a zuciyarka, shine abin bautarka. Ma'ana yau musiba tana samun ka ko alheri yana samun ka, wani mutum sai zo ya same ka yi maka alheri, sai ka gan shi, ai sai ran sai tuganan ya zama Allahnka. Idan ya cutar da kai ka gan shi ma to ya zama Allahnka kenan, ya zama abin bautarka.
amma ana maka abin sai ya same ka sai ka gane Allah ne da rake, to kaga Allah shine Allahnka, shine tsantsar cikar tauhidi. Shine yake cewa idan ka koma zuwa ga Allah ko wa in rajata ila gairi, in ka koma zuwa ga Allah sai ya rike ka sai ya ce to wannan ya nawa ne, amma ka koma zuwa ga wani Allah sai ya ce to na baka da wannan, ku je ku ci gaba dai. Sai ka ga abin da ya baka bai amfanar da kai ba. Saboda haka wannan babban darasi ne da Ibn Arabi yake so ya bamu shi. Yana cewa idan musiba ta same ka, wanda ka fara gani shine Allah ka. In Allah ka gani na hakika to shikenan ka tafi zuwa gare shi. In ka ga wani sai ya kyale ka kai da wannan, sai ya ci to je ka da gare ka. Saboda haka kamar wannan shine makami na fana'i a wajen sufaye. Idan suka kai mukamin komai sai su daina ganin komai in ba Allah ba. Kamar yadda ake cewa addinin Kiristanci ko Annabi Isa yana cewa idan wanda ya mare ni sai juya masa ɗaya kuncin ya mare ni, saboda ba shi yi ba, Allah ne hakikatan ya sa ya ban ba mu yi ba mu yi komai ba tasiri. Abinci da kake ci ba zai maganin yunwa ba, komai ba za ka magani ba zai maganin cuta ba sai da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah shi ya halicci wannan madda ta kimiyya da take cikin wannan maganin don ya ci maganta ka. Shi ya halicci wannan kin vitamins da suke cikin abinci da in ka ci zai gina jikinka har ya kusar da kai. Khalas. To komai kana koma kana tunani a zamanance ma sai ya baka amsa. Dan haka haƙiƙar istigasa ma da ake yi da waliyai bai wuce kamar ka ci abinci ya kusar da kai ba, ko da annabawa da waliyai da sauransu ba wani abu bane ba. Shi muwahhidi na haƙiƙa kamar yadda malaman su baya suka faɗa, shine wanda ya san cewa biyan bukatarsa tana wajen Allah ba ta wajen wani, kuma kowaye wannan wani ba shi da wani tasiri in ba da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ka ba mu cikakken dogaro ga Allah, ka ba mu ganin ikon ganin komai na Allah ne, daga Allah yake. Shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah ya muke, gare shi za mu koma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hada sati na gaba. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.